Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barka da warhaka. A cikin shirinmu na daga littattafan Hausa, a yau za mu kawo muku labari mai taken mugun duhu wanda Mrs. Abdul ta rubuta. Yammaci ne mai ɗauke da gajimare jifa-jifa, garin akwai zafi sosai kasancewar hadari da ke shirin haɗuwa da alama ruwa ne ke shirin sauka. Gida ne madaidaici ɗauke da madaidaicin gate. Iya rayuwa duniya a wahala a ji daɗi, wannan gida ya ishi ɗan adam. Gate ɗin gidan na tura na shiga, da alama babu mai gadi cikin gidan. Babban fili ne da zai ɗauki mota aƙalla guda 3. Da ka ɗan yi tafiya kuma sai ginin da zai sada ka da cikin gidan. Can gefe saurayi ne da budurwa akan plastic chair zaune. Tazarar da ke tsakaninsu aƙalla za ta kai kamar kamu 5. Cikin ƙaton hijabi take ita budurwar, shi kuma saurayin cikin ƙananun kaya da suka amshi jikin shi. Gefensu yaro ne da ba zai haura 8 years ba, yana zaune yana wasansa. Zance suke cikin kwanciyar hankali. Da ka gansu kallon farko za ka shaida cikakkun masoya ne da suka sha soyayya suka ƙoshi. Kanta sunkuye yake ƙasa tana murmushi cikin shauƙin soyayya da ke ɗiban shi. Yana watangaririya da shi ya ce, Sahla, soyayyarki, tarbiyyarki, addininki, nagartarki suna matuƙar sa ni shauƙi da ni kaina nake mamaki wani lokacin. Amma hakan ba abin mamaki ba ne, sabida na san Allah yakan buɗe zuciyar mutum sannan ya ba shi abin da yake muradi. Ke ɗin ta daban ce, soyayyarki na daban ne cikin raina. Bayan soyayya ta aure da ke tsakaninmu, ji nake kamar ke ɗin wata jigo ne da rayuwa na jikina. Ke kasance min tauraruwa abar haska zuciyata. Ni dai Ahlan na ce soyayyar Sahla ta yi min daidai har fiye da abin da nake son Allah ya azurta ni da shi. Ina son ki Sahla. Cikin daddaɗan muryarta mai sanyi da nutsuwa mai saka shauƙi cikin zuciyar mai saurare ta ce, Ya Ahlan, soyayya a zuciya take. Sai ka saba da mutum tausayi ya shiga. Sannan soyayya ke wanzuwa har mutum ya samu damar shiga zuciyarka. Bayan shaƙuwa da girmama juna, soyayya ta shiga zuciyata. Ba wai zama ta yi ba, a'a, kai tsaye ta ɗauki zuciyar tawa duka ta tafi da shi. Soyayyarka gare ni tamkar ita ce cikon rayuwata. A sannu nake jin idan babu kai, ko ban mutu ba, zan shiga mawuyacin hali. Zan ji kamar duka duniyar nan ni kaɗai na rage cikinta. Ina maka son so, ya Ahlan. Fata na a kullum Allah ya kai mu gaci. Allah ya nuna mana ranar da zai kasance mu mallaki juna. Alƙawarin farin ciki zalla, ya Ahlan. Murmushi saurayin ya yi mai ƙayatarwa. Dimple ɗin gefen bakin shi ya lotsa. Haƙoransa farare tas suka bayyana. Sannan ya ce, alƙawarin farin ciki zalla Sahla. Allah ya nuna mana wannan rana. Allah ya baki lafiya amma ya Ahlan. Sahla ta amsa ita ma tana murmushi. Daidai lokacin suka ji hon ƙofar gida. Da sauri Ahlan ya miƙe ya yi gate ɗin. Turawa ya aka danno hancin mota cikin gidan. Dukkansu gurin motar suka yi inda ta yi parking. Ƙaramin yaron nan ne ya je da gudu yana faɗin Abba. Da sauri dattijo da ya fito a motar mai madaidaitin shekaru da ba za su haura 50 ba, ya ɗaga yaron yana cilla shi sama yana faɗin my boy. Shi kuma yaron dariya yake yana faɗin Abba sannu da dawowa cikin tsamin bakinsa. Yawa boy, barka. Rusnawa Ahlan da Sahla suka yi. Duka suka kwashi gaisuwa sannan wadda aka kira Abba ya ce, ya aka yi dai Ibrahim? Lafiya ƙalau Abba. Yanzu ma daga can nake na yo nan, insha Allah zan ƙarisa gida yanzun nan. Cewar Ahlan yana sunkuyar da kai. Masha Allah, to Allah ya kai ka lafiya. Ka gaida yaya Ahmad da mutan gidan, za su ji insha Allah Abba.
sai da safe. Yauwa ahlan sai da safe. Sahla da yaron suka amsa. Mashin ɗin shi da ke kafe a can gefe cikin gidan ya ɗauka ya kai gate ya buɗe sannan ya fita da ita ya tura gate ɗin ya wuce. Juyawa mutumin yayi ya kalli matashiyar budurwar ya ce, ya jikin ƙanwata? Lafiya da sauƙi sosai Abba, yanzu bani jin komai ma. Masha Allah. Allah ya ƙara afuwa ƙanwata, amin. Ya Allah Abba. Juyawa suka yi gaba ɗaya suka wuce cikin gidan. Falo ne mai madaidaicin girma sai dai ya ƙawatu da kaya na zamani kama daga kujeru zuwa labulaye zuwa abin bango kai har da TV. Can ɓangare daga gefen hagu kuma dining area ne mai ɗauke da kujeru 6. Sai hannun dama kuma ƙofar ɗakuna ne guda 4 a jere can na ƙarshe shi ne ya fi yin cikin falo sosai. Komai cikin falon a gyare yake tsaf komai a kintse. Daidai shigowarsu wata mata mai kimanin shekaru 37 ta fito daga baya daga cikin ɗakunan fuskar ta ɗauke da murmushi tana faɗin barka da dawowa Abban Khalil. Yawwa barka dai Umman Sahla. Dariya duka suka yi sannan Sahla ta ce ai na ɗauka cewa za ka yi barka dai Umman Khalil kai ma. Ni na isa ba zan ce haka ba ƙanwata. Yawwa Abban cikin zolaya matar ta ce ahlan ɗin ya tafi ne? Sahla ba ta ce komai ba sai Abba ne ya ce ya wuce. Dama daga aiki yake sai da ya zo kullum dai yana hanya ko gajiya baya yi cewar Umma. Ya za a yi ya gaji? Ni lokacin da nake zuwa zance ina gajiya ne? Dariya duka suka yi. Sahla ta ce a'a bari in zo sai mu ci abinci ta faɗa tana bin hanyar da matar ta fito. Ɗaki na daban ta shiga kai tsaye bayi ta wuce. Fitsari ta yi tare da yin alwalar magariba. Sannan ta fito sai da ta yi sallar magariba sannan ta fito falo. Daidai lokacin kuma Abba da Khalil suka dawo daga masallaci. Duk a dining suka haɗu cin abinci. Bayan sun ci suka taɓa ɗan hira sannan Sahla ta wuce ɗakinsu tare da Khalil.